kuma yanzu ku waɗannan mutane masu zanga-zanga inda gaske ne suna son mu, me yasa ba su yi zanga-zanga ba lokacin da aka ɗebi shekaru ana kashe mana mutane a Maiduguri? Me yasa ba su yi zanga-zanga ba lokacin da aka Katsina ta gagara shiguwa, Kebbi ta gagara shiguwa, ga birnin Gwari nan har yanzu ba a iya bi, ko soja ko ɗan sanda ko waye a tsorace yake bi? Me yasa ba su yi zanga-zanga ba? Iya mutum nawa aka kashe mana? Me yasa ba a yi zanga-zangan ba? Amma ɗan kudu shine mutum a Najeriya, mutum ɗaya ne aka kashe, aka yi zanga-zanga aka ce sai an kawar da wannan sas ɗin, kuma shugaban ƙasa ya sa hannu ya rattaba ya kawar da ita akan mutum ɗaya da aka kashe. Aka shirya duk abin da aka shirya. Mu mun san ma wata sas a cikin mutanen mu zaka jera mutum 100 bai san wani ɗan sandan sas ba. Mu kawai mun ɗauka duk 'yan sanda ne kawai, sai dai in kaga motar su a rubuta sas. Mu me alakar mu me suka yi mana da za mu yi zanga-zanga? To an ce a dakatar da su, to an dakatar da su, to me na ci gaba da zanga-zangar? Me na zuwa a kona port authority? Me na zuwa a kona kotu? Me na a kona gidan sarki wane? Me na zuwa a kona kasuwa kaza? Me na zuwa a kona kaza? Me na zuwa a tsare hanya? Ayyuhai muslim, in kace musulmi ne a kashe ka. An tsare mana hanya, ana ta kashe mana mutane. Me alakar endsars da kashe mana yan uwa? Da haka da ƙarshe muna kira ga gwamnatin tarayya, wajibi ne fa ku fa tsayar da wannan abun, don gobara ce fa, in aka bar wuta tana ci fa za fa ta tsallaka wurare masu yawa da ba a tsammani. Kuna da sojoji, kuna da 'yan sanda, kuna da jami'an tsaro na fili da na ɓoye, kuna da ƙarfi a tattare da ku, kuna gani ana lalata ƙasa, ana karya ƙasa, za a jefa ƙasa cikin bala'i, kun yi shiru? Wai suna yin zanga-zanga ta lumana? Ƙaryar banza, wannan ce zanga-zangar lumana? A kashe mutane, ana kashe mana mutane, kuna cewa wai ana zanga-zangar lumana? Haka ake zanga-zangar lumana? To kar ku zo ku zuga samari su ma su tashi ce ba su yadda ba. Kuma muna kira dole ne a kai taimako na gaggawa a musulmin Port Harcourt, don suna cikin tsanani, suna cikin bala'i. Musulminmu na Imo da wanda suke Filato da wanda suke gari kaza, a kai musu taimakon gaggawa. Suna cikin wahala, suna cikin kunci. Muna ta bawa fa mutane haƙuri, muna cewa su kwantar da hankalinsu, to mu ga aiki a ƙasa. Amma a ce mu yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma su je suna kace mana mutane? Ba za mu iya jurewa ba, ba za mu iya ɗauka ba. Ku rike hannunsu, ku hana su. Mu a fahimtar mu babu alaƙar zanga-zanga da kashe musulmi da ƙona masallaci. To muna shaida muku ya ku jami'an tsaro na fili da na ɓoye, 'yan zanga-zangan nan fa suna so su mai da wannan zanga-zangan fada da musulunci. To mu ma fa wallahi da ƙarfinmu, wallahi tallahi da ƙarfinmu ba za mu bari a ƙarar da mu ba. Da haka ku taka musu birki, in ma suna da wata manufa ne ta alƙadau alal islam, ƙaryar mutum ya hana musulunci a Najeriya wallahi bai isa ba. Da haka a kai musu agaji, a kai musu taimako. Kun fi mu sanin garurrukan da ana can ana kashe mutane, ku kai musu taimako, ku tallafa musu, ku agaza musu, sai a hankali ya kwanta. Amma yau gobe jibi gata ana ta waya ana kuka, an kashe mana wane, an kashe mana wane, an kashe mana wane, kuma shiru muke ji, ba a tsayar da wannan abun ba. Wallahi wannan zalunci ne, kuma wannan yake sa wasu din ba sa tausayawa abin da yake faruwa din, saboda suna ganin akwai zalunci da rauni. Lalle a dakatar da su, a tsayar da su. Ku kuma 'yan arewa muna ja muku kunne, ku san kanku, ku tsare ƙasarku, ku tsare jihohinku, kuma ku kula da baƙi da suke shigowa. Duk wanda ya ga wata hayya a wani guri, kar ya bari ya ci gaba, abin ya ci gaba. Dan ba mu yadda a zo a kona mana ƙasashenmu da garurukanmu ba. Ku yanzu aka ta muku yaƙi a Najeriya, ina za ku? Nijar. Wallahi mutum miliyan 5 na Najeriya suka shiga Nijar, sai sun cinye abincin Nijar gaba ɗaya. Ba ku da wurin zama a Nijar. Chadi za ku? Cikin yaƙin za ku daga komawa ku gudun hijira? Su je su daga ƙarisa ku? Kamaru? Me yake cikin Kamaru? Ina za ku je Kamaru? To gaya mun ƙasar da za ku je, Kwatano za ku tafi? Ba inda ya fi muku Najeriya. Ita ce da ke faɗin ƙasa, take da arziki, take da yalwa. Mu tsare arzikinmu, mu tsare dukiyarmu, mu tsare mutuncinmu,
mu tsare jihohinmu, kowace jiha gwamnoninta ko gwamnanta ya jefa ya kira manya-manyan jihohi ya shawara ya gaya zai magance wannan larurar.